Zaizayar da bawa yakan yi kuka. Salima, ba zan iya jure gadon auren yaya Amir da Yusuf. Wallahi ko a tarihi ban taɓa jin abu irin naki ba. Ashe dama baki da hankali ban sani ba. Na gwammace in kashe kaina huta da bakin cikin da zai shiga nan gaba. Za ki kashe kanki akan wanda ma bai ma san kina yi ba. Idan kika aikata haka, ke a ganin ki kina ganin kin yi wa kanki da soyayyar ki adalci? Ta ya kenan? Ga shawarar da zan baki. Dole sai an yaƙi a soyayya kafin ka cimma abin da kake buri. Dole sai kin zama jaruma a fagen so kafin ki samu nasara a soyayya, don haka sai ki tashi a tsaye. Sai ki jajirce, in ba haka ba, domin kina ji kina gani za a raba ki da soyayyarki. Babu 'yan uwantaka a soyayya, so makaho ne. Baya ganin komai face wanda yake so. Dole sai kin bi hanyoyin da za ki bi ki dakatar da auren su domin ki cimma farin cikinki. Kar ki manta fa, suna yar uwata ce fa. Zaizayar kauna, zaizayar kiyayya, zaizayar da bawa yakan yi kuka. Masoyiya ta ki daina kuka, na ce ki share. Yawwa ya Amir, akwai labari da nake so mu baka. Dama wasu mutane ne suke mutunci sosai sai suka zo suka kamu da son junansu. Amma ka san me? Sun kasa faɗa ma junansu. Ai sun yarda da junansu. Ba a koyi soyayya. Yaushe idan ka bar damuwa a cikin zuciya. Assalamu alaikum. Wannan ba soyayya ba. Na gajiya. Haka kana wasu mutuna. Welcome to you. Tun abin muna tare da kawo. Amma kuma shi ne baka kira ni ko a waya ba. Shi kenan na gode ni ma haka. Ai ka san yadda nake son ka fiye ma haka. Fiye da yadda kake so na haka nake son ka san ni. Hanan, me ya faru kike kuka a daren nan? Me yake damun ki ne? Ba ku. Yanzu kenan ni ban isa in san matsalar ki kenan. Ba za ki faɗa min damuwar ki ba? To shi kenan ya haƙuri ki kwanta. Je ni kuka kin ji? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi kwarai kuwa ni ne nan wallahi na aika nace a kirawo ki wallahi ni ne ki ta ma ka sallama kamar kunni na yawa.
Ya fashi. To lafiya? Lafiya kalau wallahi. Tunda nake wucewa a nan cycle din wajejen nan. Ban taɓa ganin budurwa da ta kwanta mu a rai daga ita ce rushin zuciyata na kunduma da fadawa kaunata da su ba ce ke kadai wannan. Yanzu dai na gode. Ka zo ka same ni kuma ina aiki. Gaskiya. To amma yanzu za ka iya tafiya zuwa gobe? In ya so sai ka dawo, ni ma zan ɗan yi tunani. So idan ka dawo yadda ake ciki sai. Wai kina nufin gobe in dawo kenan Allah ya kai mu? Insha Allah. Ka amma na ji daɗi sarauniyar kyawu ta mata. To Allah ya kai mu. Ai ina aini inda na zo zance gurin masoyiya ta rayuwa ta gaba gida sai na tabbatar ta shiga cikin gida sannan nake kama kafa in tafiya ta ni ma na aikin gaba ne. Ba shi kenan, na gode. To sai gobe. To ba matsala. Ai ba dama zuwa maka da kai. Ka lafiya. Allahjin Allah. Alhaji Ibrahim ina gajiya? Ya hidimomi? Alhaji Ibrahim ka ce kwana biyu daman kana nema na nami? Alhaji Ibrahim baka neme ni ba. Mutumin da ka san gidana Alhaji Ibrahim ma ka neman a waya baka same ni ba, ai zaka iya zuwa gidana mu tattauna da kai. Ka fa san gidana Alhaji Ibrahim. To ina jin ka. Gaskiya ne. To Alhaji Ibrahim wannan yaron ai ɗanka ne kamar yadda yake ɗana. Kuma wannan shawara ce mai kyau. Wannan shawara taka Alhaji Ibrahim mai kyau ce. Ai haka ai kare lafiya, ai daman da aure ana yin irin wannan aje a yi test a gane lafiyar mijin kuma gane lafiyar matar da zai aure. Wannan gaskiya ne ba damuwa. In Allah ya yarda zan kira likita na zuwa anjima, kai a yau din nan ma za a yi masa. Kaga idan ya bamu result din sai mu aje result din a gurin mu. Wannan ba matsala Alhaji Ibrahim, ai shawara ce ka zo da ita mai kyau kuma daman kai ai ba daga nan ba. Da sani Alhaji Ibrahim. To yanzu yaushe za mu haɗu? To shi kenan ba matsala. In an jima in Allah ya yarda ina yin wanka da Allah kafa in zo ban same ka ba. Na san halinka. To shi kenan ba damuwa. Ba wani abu kana zuwa in ma ban same ka ba zan jira ka amma dan Allah ka zauna da ni. To shi kenan nagode. Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alheri. La mu ta iya da kai yayi daɗi. Ai daɗi ba sosai. Ai da gaske nake ko biki tafi? Ya ce daɗi ba nake. Ai da su. Abin da ake ci ne? Wallahi. To kuma ko ta yi babu? Ai da bismillah an zaka ci. Yanzu muka gama da Alhaji Habibu sun tafi asibiti. Asibiti kuma dadi. Ni ma yanzu zan je masallaci. Kafin dawo na san kin gama cin abincin sai ki shirya sai mu je asibiti. Ake bashi da lafiya. To ba maganar rashin lafiya bane. Za mu je za a yi test ne. Test kuma dadi. Zamani ya zo ai ba a daura aure sai an je an yi test. Ko da wajen ɗaurin aure aka zo sai malamai sun ce ina shaidar cewa an yi gwaji. Da aka su ma sun tafi su je su yi ya ce tuni ma aka mata ku je. To shi kina da lafiya. Allah ya sa.
ya kike? Lafiya lau. Ina yaya Amir? Yaya Amir na baro shi a gida bai tashi ba lokaci. Okay. Me kika zo ya asibiti? Wallahi na so ganin likita ne. Okay. Sai an ji. Okay, to ba. Likita. Ina so idan 'yan gidan musu ne. Ka ce musu yata tana ɗauke da ciwon kanjamau. Haran, kin san me yake ciwon kuwa? To san ba zai yi ba. Babu yadda za a yi da saba wa Allah subhanahu wa ta'ala da ci amanar mutane. Hanan, wannan bukatar ta ki kwata-kwata ba za ta yi ba. Kada fa ki manta ni likita ne fa wanda nake kare lafiyar mutane. Nake kokarin daga na raba su da cututtuka da samun musu lafiya. Domin ceto lafiyarsu. Amma kina so ki saka ni a cikin wannan kasar gumin cakwakiya? Ki sa in kauce wa Allah, in ci amanar mutane, in gaya musu sakamakon ƙarya. Menene sunana? To gaskiya ba zai taɓa yi ba. Sannan ke ma ina mai baki shawara ki gaggauta canza tunani domin wannan tunanin naki ba tunani ne mai kyau ba. Doctor, ka faɗa farashinka ko nawa ne zan iya biya? Kin ga Hanan, ba ki da wani farashi, ba ki da wani kuɗi da za ki ɗauka ki bani akan na biya miki buƙatar ki na cutar da bayan Allah, na ci amanar su, na cuci kaina. Ina so ki haƙuri da buƙatar ki. Ni ma a buƙace nake. Kuma zan iya yin komai muddin zan samu abin da nake so. Hanan kenan, wato saboda kina buƙaci za ki iya yin komai akan wannan buƙatar. Haka ne? Komai nake nufi. To yanzu amma Hanan da yake ci wannan yankunan za ki iya komai. Kina nufin ko da ya haɗa da ba matsala. Mami na mutumiyar nan. Hanan ai ta je gidan ta gaya wa 'yar uwarta cewa ta tafi gidanku za ku je unguwa tare. Wataƙila mun yi saɓani da ita hanya ita ta yi gida ne kuma. Gaskiya ne don saɓanin ma kuka yi. Domin dan ta bar nan gurin tun ɗazu ta ce ta tafi gidanku kuma gurin ki ta tafi. To ki zauna mana ne nan. Ya kamata ki zauna ki dan ci abinci ko dan ruwa haka ki sha. Ba za ki ci ba? To ki gaida gida. Ki gaida maman naki. Ya aka yi haka? Ta ce ta tafi wani ta kuma gashi ta zo neman ta. Anya babu wani abu kuwa? Kai. Saif, shi da wace ce ko haka kawai nake gani? Bari in tsallaka sai na gani ko wace ce.